zo da wani daga can inda ta fito. Bakon da suka zo tare? To so ya shigo ya zo ya gaishe ka. A to ya shigo mana. To ka shigo da shi. A ce ya shigo? To. Ta girma. Lokaci ya yi. Ban wasa. Haka ake so. Allah ya tabbata. Shi ne wannan? A zauna. Bismillah. Zauna. Everybody. Shi ne. Zauna nan zauna. A zauna nan. I'll sit there. Kai! Ina za ka? Jira ka ce in zauna ana haɓar Allah. I'm okay. Allah baka nasara. Waziri, wannan shi ne bako? Kila. Shi ne. Eh? Shi ne. Shi ne ko? Shi ne wannan bako? Shi ne. To, a ce mushi ya je waje za mu kira shi daga baya. Yawwa. To kai je ka ku je waje. Muje. Tashi! Je ka je. Tashi mana! Je ka za a kira. Yanzu? Tashi muje. Muje. Ka je dai waje. Muje. Ƙarya ne. Muje. Waziri, Allah kare ma nasara. wani irin mutum ne wannan ba da'a shi bai san al'ada ba? Ka san ba nan ya girma ba ranka da To, dan can tare suka zo daga can. Al'adarsu daban ne da namu. can kasar turawa? Eh. Allah da iko yake. Ai su haka suke. To, Ai hakuri. au, wato sai ya zauna kafada ɗaya da suruki? Ai har hannu sai ya yi da kai. Inna lillahi. Wallahi. Waziri, Allah. ina da Ubangiji magana. Allah huci zuciyanka. Ina da magana fa. To kai ku dan fita waje. Muna zo. Dan ba mu wuri ko?